To kamar da kuke gani, kafin mu fara wannan bidiyo a danna mana liking da subscribing, a suburbuɗa mana ƙararrawa, kuma a yi liking wannan bidiyo a yi sharing ɗinsa domin 'yan uwa su amfana baki ɗaya. So kamar da kuke gani nan shi ne dashboard na Mintrax airdrop da muke farming, kullum ana ba mu guda biyu. Wato abin da zan koyar a nan shi ne, wasu da yawa idan sun taɓa abu su ga baya buɗewa, to akwai abin da ba kwa yi ne, zan muku aro inda ake buƙatar a taɓa a gefen screen ɗinka. Yanzu misali, idan ka duba a nan sama, wannan ɗigo-ɗigo ɗin guda uku gashi nan ne, idan ka taɓa shi misali za mu taɓa shi. Yanzu misali ƙaddarta kana so ka taɓa wurin mining gashi, yanzu ka taɓa bai yi ba, to idan ka taɓa bai yi ba abin da ake so ka yi, zan muku aro yanzu. Yanzu kun ga misali sai ka zo ka taɓa gefe da nan, misali zan muku aro, kun gani? Kun ga nan? To in baka taɓa na wurin ba zai kai ka wurin mining ɗin ba, to za mu taɓa ku gani. Kun ga na taɓa gefe ɗin, kun ga ya kawo ni wurin mining ko? Na riga da na yi mining ɗina yanzu. Kuna gani ko? Kuna gani? Kuna gani? To, za mu ƙara komawa wurin wannan abun, wurin ɗigo-ɗigon nan guda uku gashi nan ne misali, za mu koma, za mu taɓa. To muna so mu shiga kan KYC verification ɗinmu, yanzu mun taɓa kan KYC. Kuna gani ai bai buɗe ba, to me ya kamata mu yi? Sai mu zo again wurin, sai mu zo mu taɓa ina? Nan wurin, gefe. Kuna ga inda arrow na ya nuna? To nan gefen screen ɗinku na ake so ka taɓa, za mu taɓa. Kun ga ya kawo mu? Still har yanzu muna pending, har yanzu muna under review. Ba sa saurin verify ɗin mutane saboda me? Idan suka yi ta verify ɗin mutane, mutane za su dinga sai da coins ɗin ne kamar hauka. Wannan shi ne dalilin da yasa aka yi KYC suka ɗan ba da tsaiko, amma sun ɗaura blockchain ɗinsu ba wasa a kai. Za mu ƙara komawa can gurin again, ina fatan ana fahimta. Za mu koma can, sai mu koma taɓawa. Yanzu muna so mu taɓa abin da ya shafi wallet. Ga wallet ka taɓa, ka ga ai bai yi ba. To me ake buƙata? Dole sai ka zo ka yi yadda na ce, misali kun gani? Nan gehen zan taɓa. To sai mu zo mu taɓa mu gani. Kun ga ya kawo mu kan wallet ɗinmu ko? Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani? Za ku iya send and receive, lafiya lau za ku iya send and receive, amma me? Sai an tantance ku, kowa zai iya zuwa cikin MetaMask ya ɗauki wannan abun ya je ya haɗa shi. Idan kana da ra'ayi za ka iya zuwa ka haɗa shi akan MetaMask ɗinka. Saboda haka idan suka ce su ta verify ɗin mutane, to lallai fa za a ci uwar wannan coins ɗin. To misali za mu koma taɓa nan. Kowa ya ga yadda ni, misali kun ga yanzu idan na ce in taɓa wani referral, kun ga ba zai ba, to amma da na taɓa gefe ba, kun ga zai kawo ni. Kun ga ina da mutane wajen nawa, amma duk ba a yi verify ɗinsu ba. Duk wanda aka yi verify ɗinsu za a sami shi ne KYC bonus, za a sa mana abin da na samu. So saboda haka wanda bai buɗe bai ƙoƙari, kun gani? Ga wasu ma suna wasa da mining ɗin. Ga wasu suna wasa da mining ɗin kamar da kuke gani. To wannan shi ne da za a yi amfani da shi. Wanda suke so kuma su yi KYC, da kun zo kun taɓa nan wurin KYC verification kamar da kuke gani, gashi nan ne. Ga KYC kuna gani ko? To nan za ka taɓa. Za mu taɓa KYC verification, za mu gani. Kun gani? Kana shiga za ka ga za ka zo ka sa ID card ɗinka da suna da menene full name ɗinka da ke jikin ID card, da NIN number ɗinka da komi da gaban, za ka zo ka sa gaban ID card ɗinka. Ka zo da farko dai hoton da za ka fara sa shi ne in kana da NEPA bill ko kuma ko wani abu dai da ya shafi dai irin bank statement haka, shi ne hoto na farko da za ka saka. Abu na biyu shi ne ka zo ka sa gaban ID card ɗinka. Abu na uku shi ne ka zo ka sa bayan ID card ɗinka. Da kayi wannan, so ka jira within 24 hours in dai kayi daidai, insha Allah za su iya approve ɗinka, abin sa'a ne. To wannan dai shi ne a taƙaice, na ce zan zo in bayani. Za mu koma dashboard ɗinmu. Za mu koma dashboard ɗinmu kamar kuke. To kun gani alhamdulillah nan mun dawo dashboard ɗinmu kenan, kuna gani. Kullum guda biyu ake basuwa, kullum guda biyu, kullum guda biyu. So saboda haka a danna mana ƙararrawa, a danna mana subscribing a YouTube channel ɗinmu Mabashi TV. Ina ma kowa fatan alkhairi. CEO Excellency Bashir daga Special Update Crypto Space. Important update. Allahumma barik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.